Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana musulmai, ga wata dama ta samu. Dukkanin wanda yake son ya koyi karatun Alƙur'ani mai girma a manhaja ta WhatsApp a cikin sauƙi yana a gidansa, to ga dama ta samu. Insha Allah wannan makarantar tamu ta Darul Qur'an Academy ta shirya tsab domin koyar da ku Alƙur'ani mai girma. Ka yi amfani da wannan dama taka, ka yi amfani da wannan lokaci naka domin ka koyi karatun Alƙur'ani mai girma, wanda za ya amfane ka a duniyarka kuma da lahirarka. Da haka wannan makaranta ta Darul Qur'an Academy za ta karantar ka Alƙur'ani a manhaja ta WhatsApp, kuma private kai kaɗai ka karanta a ji ko a karanta ma ka je ka biya, sannan ka dawo ka karanta sannan a ƙara ma. Ya ku ‘yan uwa, mu yi amfani da lokacinmu, mu yi amfani da wannan dama tamu. Duk wanda yake buƙata, ga lambar mu nan ta WhatsApp a wannan logo ɗin, ka ɗauke ta ka je ka yi muna magana a WhatsApp. Za mu baka cikakken bayani akan dokoki na wannan makaranta da kuma abubuwan da ake so a kiyaye, sannan kuma da ɗan abin da za a bayar na rijista, sannan kuma da ɗan abin da mutum zai kama basuwa a wata. Allah maɗaukakin sarki ya mana jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.